Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Insha Allah a bidiyon mu na yau, kamar da kuka gani tun a title din bidiyon, ta yaya nawa mutum yake samu a channel ɗinsa so a wata ko shekara. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan nawa mutum yake samu a wata ko kuma shekara akan channel ɗinsa. So za mu yi magana akai, sannan kuma za mu je mu nuna hanyar da ake gane wannan abun. So domin kasancewa da wannan bidiyo, kada ku manta ku biyo mu kai tsaye cikin bidiyon, sannan kuma kada ku yi skip, sannan ku tsaya ku kalli bidiyon a nitse saboda ku gane abin da ake nufi. Mu je mu cikin bidiyon. A yan uwa, kamar yadda na yi muku bayani a baya, yadda za ka yi ka gane nawa channel din wani take samun kuɗi ko kuma wani abu makamancin wannan, wani bincike da kake so kai a channel din wani, akwai buƙatuwar ka buɗe, wato kamar yadda kuke gani, ka buɗe Chrome browser naka ko kuma browser naka dai mafi sauki wanda kake ganin network din yana da ƙarfi. So yayin da ka buɗe ta, idan kana buƙatan ka san nawa mutum yake samu a channel ɗinsa, so za ka je, wato ma'ana kutse kenan, za ka je ka bincike a kan channel ɗin mutum, ka kalla nawa mutum yake samu a wata ko kuma a shekara. Akwai wata website da ake bi, wani website ko kuma in ce akwai suna ajiye manhaja ma, akwai manhajan su ma da za ka iya bi domin ganin nawa mutum yake samu a wata ko kuma shekara. So akwai abin da ya kamata ka rubuta, kamar yadda kuke gani zan rubuta. So kamar yadda kuke gani daga nan, sunan website ɗin Social Blend, kamar yadda kuke ganin shi a nan. So shi Social Blend zai baka dama kaga, wato yi bincike akan channel ɗin mutum, nawa mutum yake samu daga farkon wata har zuwa ƙarshen sa, ko kuma nawa mutum yake samu wato daga wata zuwa shekara. So wannan website ɗin zai baka dama kai binciken ka kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, idan ya buɗe muku, wannan shine fiskan website ɗin. Daga nan gurin, kamar yadda kuke gani daga nan sama, akwai gurin da za ka yi searching ɗin sunan mutum. So kamar da kuke gani, akwai sunannaki da dama waɗanda za ka iya yin sacin, wanda kake ganin zai iya samun kuɗi a wata masu yawa. So ta za mu gane waɗannan hanyoyi? So yadda za mu gane waɗannan hanyoyi, so shine kawai za ka shiga wannan guri da na nuna nan gun, kamar da kuke ganin da aka rubuta search. Yanzu kamar mu ɗauka channel ɗin mu Mbakori TV, bari mu ga Bakori TV a wata ko shekara nawa yake iya samu. So idan muka ce za mu duba Bakori TV a wata ko shekara nawa yake samu, so kamar da kuke gani daga nan channel ɗin Bakori TV, wannan ita ce channel ɗin Bakori TV. So channel ɗin Bakori TV a wata, kun ga kamar da kuke gani daga nan, a wata tana iya samun dala 898, kamar yadda kuke gani daga nan. Channel ɗin Bakori TV a wata ɗaya tana samun dala 898, wanda idan ta dage da kokari ma, ko kuma idan za a ce idan ta yi kokari, za ta iya samun za ta iya samun sama da dala 888, ma'ana za ta iya samun 14.4k kenan, wato na dala kenan. So kamar da kuke gani a shekara kuma ta iya samun dala 10,800 da something, ko kuma za ta iya samun dala 10,700, dala 10,072 kai, sorry, dala 10,072 da wasu yan foreign a kai. So kamar da ke gani, wannan channel na channel na Bakori TV channel ne da take, duk wanda yake hawa internet dai, ko kuma ce duk wanda yake shiga YouTube ya san channel ɗin Bakori TV channel ce babba, wanda take tara matukar mabiya, sannan kuma wanda idan sun ɗora bidiyon su kai tsaye za ku kalla, an bibiyi bidiyon su, an kalla cikin minti 30 za ku kalla suna da, wato wanda suka kalli bidiyon su sama da 20,000. So wannan channel ne da take kawo series, wanda kowa ya san series din Izzar So. So wannan channel za ta iya kawo maka, wannan website din zai iya nema maka, wato wata channel ko kuma wani channel da kake nema akai, wanda kake ganin za ka iya bincike a kansa. Yanzu kamar yadda kuke gani daga nan, ga nan a wata abinda za su iya samu, za ku kalla 898, wanda a yanzu ya kama dala ɗaya. Bari mu yi lissafi, wanda idan lissafi za a yi, za a fassara kuɗin a cikin kuɗin Najeriya, wato za a yi translate ɗin kuɗin na dala 800
za ku kalla kuɗin yana da yawa. Kamar yadda kuke gani, I'm sorry. So kamar yadda kuke gani, dala a yanzu, dala a kuɗin Najeriya, dala 800, dala 898. So kamar yadda kuke gani kuɗin yana da yawa. Kamar yadda kuke ganin dala da kuke gani ya kama kuɗin 374, wanda suna iya samun kuɗi masu yawa. Kamar yadda kuke gani kuɗin suna da yawa daga nan haka, dala 898 wanda za su iya samu a wata. Idan sun dage kuma za su iya samun fiye da wannan. Wannan hanya ce da za ka iya ganin wato dukkan wani illahirin channel nawa mutum yake samun kuɗi a kansa. Wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau yan uwa. Kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku yi mana like, sannan kuma ku ajiye mana comment ɗinku a comment section, sannan kuma kada ku manta da yi mana share. Nagode mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam.